Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah barhama la ilaha illallah barhama la ilaha illallah ya gausi la ilaha illallah ya gausi Allah la ilaha illallah gausi ya rabbi na ka aminta rake bi ka yi mun ladafi na kasanta da hobe a gidan gausi a cike min gurbi dan alfarmar mahi mabubi Allah ka kadar ruwa na salati mai kusanta kasantacce da sabati a cikin halaran nan aljabaruti farkon tafiya ta cikin hahuti a sahabu kuban hanya in bulle shirafa daga kumu dai mun kulle ba da masu dira daga nan mun kyale kudurar zati mai ɗaure na balle tafiyar ta buɗe tun da dare ba kogi mai daɗin diba shehana ta jani ruwa mai haiba arziki marar ƙarshe da sawaba abbagar kuwan bailar barhawa haya damuwar mu ta kautun da ka soma tafiyar ta ɗaure sun ga alama mu da kai muke tafiyar mu kowa gausi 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 lagawasi baya garkuwar dukkan wani jinsi shewa faruwar da ta zarce kiyasi ya abin nufi bara mai yasi gausi a azan mu dai soyayya ta rude mu mun sha giyar kauna ta kai mu mun kurkura baki ne da gwanin mu ya in yasi ya barhamu mai idan gani zai gan mu mu ganshi mai kunnen ji zai ji mu mu ji shi yan barama ne ba mai bumbashi kowa in yayi jifa a jefe shi adalin mu ba mai bawa halitta baya kaulayi tafiya mai tsafta mai rike kashi ne wanda ya huta taslimi ne kuma ya cancanta ya barin cikin dukkan aka dabu shehu mai biliti bi hubba habibu tun da kai ka ce to ba wani aibu shehu sasarin daure ajabu namijin aiki shine da sakarka wane mai kaikayin baki ya fade ka sai dai a gani barhama a barka kuma tilas ne babanmu a bika sun hau hanya sai ga ta kare wasu sai suka ce su sai sun jure wane su to ko an saba sai an jure ko an daure ba gausi a tsere mu mun san wane ne mai bamu kuma mun gane waye babanmu to in haka ne me zai dame mu barhama yana motsi a cikinmu a ya sirrin mafita ulkairi a ya gausi kairil akayari a ya na cikin burin mai buri mai bacci a cikin kama samu sururi lallai kwai aiki yau duk an tashi cikin wani mulki to amma mun san ba mamaki mai zamanin ne ke cika aiki an dau zafi kowa na ihu bayi na jayayya da ilahu an kasa fahimtar waye shehu a takaice mu ce sirrin musu bahu ga zamanin kowa ya harɗe kwakwalwar halittu duta dode to wanda ya kulle shi zai buɗe tafiyar ta yi nisa du an harɗe rijalu ku zo gasa tara amsa kowa ya shagalta cikin in yasa ko jariri ya san da uwansa mi soyayyar mu a gausiyarsa mata a cikin kasu zo a rijalu su kuma
rijalu su zo a jibalu duk wasan ka muke barhama kalilu kai kira ka ba mu ka wanke gillu rayuwa ta wanda kamar ka duniya ta ba ta mukarka dukkanin lamarina na cikin ka sai billahi kabir mu dai mun bi ka rabbana kanin karuwa na salati adadin dan wanda kan mai baiti sadakan sahabu da alil baiti sadagar kuwan fairan mu aseti ala la ilaha illallah Allah la ilaha illa barhama ala la ilaha illallah Allah la ilaha illallah barhama la ilaha illallah barhama